7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah Allahal-azim min kulli zambin irfil ya karim Allah min kulli zambin irfil ya karim. Astaghfirullah Allahal-azim min kulli zambin irfil ya karim min kulli zambin irfil ya karim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق